da ku tafa wa wahabiyawa kuma. Na san zuwa yanzu 'yan ɗariƙu sun fahimci abin da ake nufi da 'yan uwantaka, musamman a gurin wahabiyawa. Kuma na san kun ɗau darasi daga wannan abin da ya faru akan ƙabiyar Lawal Tiramol. Lokacin da makamancin hakan ta faru da ɗan uwanku, da hannunku kuka ɗauke shi kuka miƙa masu, su kuma suka sa aka hukunta shi ta hanyoyin da suka bi. Amma da irin hakan yanzu ta faru da ɗan uwansu, ya kuka gani? Kai kun nemi ku anshi ɗan uwan nan nasu har ba ta lalama ba ma, sun ba ku? Ashe ku ne ba ku san me ake nufi da 'yan uwantaka ba kenan. Ashe ku ne ba ku san wa ake nufi ko me ake nufi da ɗan uwa ba. Ashe ku ne ba ku san meye ma'anar aƙida ba. Ashe ku ne ba ku san meye ma'anar haɗin kai ba. Ya kamata ku ɗau darasi daga wannan abin da ya faru. Kun ɗauki Abdul-Jabbar kuka miƙa masu, har yanzu Abdul-Jabbar yana tsare, kuma kun kasa yin komai a kai. Amma su sun gaza baku nasu, duk da ko sun san ya aikata laifin da ake zargin san da shi. Idan kuna da hankali, gobe ba za ku sake haɗa kai da ɗan Izala don a kare na gida, gobe ba za ku sake ba. Allah ya sa mu dace.